abba masoyin Allah ne masoyin manzon Allah ne masu shirin siyar fada shar maha'in ta addini ne abba masoyin Allah ne masoyin manzon Allah ne masu shirin siyar fada shar maha'in ta addini ne aya ahadin samadin abuwai ka san dukkan niyata abba masoyin Allah ne sake tsare ne da mugun hali rabbuka amsa bukatata masoyin manzon Allah ne tunda sun shiga rigar addini bara mu tare su mu fafata abinda suke kullawa sharri ne abba masoyin Allah ne masoyin manzon Allah ne masu shirin siyar fada shar maha'in ta addini ne da dosira da aminci gundan Abdullahi Rasulullah abba masoyin Allah ne manzon manzanni wanda ya zama rahama ga halittu nurillah masoyin manzon Allah ne da ahalayan sahaba da sahabbai abba masoyin Allah ne har bayan Allah salihai muna kaunar su dalili ne abba masoyin Allah ne masoyin manzon Allah ne masu shirin siyar fada shar maha'in ta addini ne Allah dan girma Qur'ani makiya gun abba ka kada su abba masoyin Allah ne Allah dan manzon Allah dan soyayyar ta ka kashafe su masoyin faduma Allah mun ka hoku ka zaune abba masoyin Allah ne masoyin manzon Allah ne masu shirin siyar fada shar maha'in ta addini ne Allah domin shehu tijani da dilanan ka muna roko abba masoyin Allah ne makiyan da suke santa da husuma Allah sa su su dauko ko masoyin manzon Allah ne Allah ko waye shi a gari tabami ya zama kamar bako abba masoyin Allah ne me kazalucin da suke niyyar yi ce musu abban gwamna ne abba masoyin Allah ne masoyin manzon Allah ne masu shirin siyar fada shar maha'in ta addini ne abba kabir yusuf na sabata sa in kaji ta fice dangin su abba masoyin Allah ne nan babban gida gaba da baya abba muna gaida su masoyin manzon Allah ne da malinta da sarauta abba kabir a cikin duka tsantsan su abba masoyin Allah ne da akwai ilimi kyakkyawar shaida da shugabanci khairan ne abba masoyin Allah ne masoyin manzon Allah ne masu shirin siyar fada shar maha'in ta addini ne bara na fado na sabar abba Abubakar sunan abba masoyin manzon Allah ne Muhammadu Kabir abba abba masoyin Allah ne Malam Makwayan Kano Yusuf masoyin manzon Allah ne Dan Malam Muhammadu Bashir abba masoyin Allah ne Dan Galadi Man Kano Yusuf abba masoyin Allah ne Bajagar ko mai dubin nasara masoyin manzon Allah ne Sarkin Kano masoyin manzon Allah ne abba ke Yusuf
tabi da gida gida mun ce abba ke Yusuf sakon dan Faransa komandan yaki ba da wasa ba na ce dan Faransa Muhammad Nasir banga wargewa ko su bari ko kan su bari mu ba mu ji tsoro ba suke da abu fada duniya ma ta shaida ana kallo amma ba su jin kunyar al'umma ba ganin girma Allah wa dare muna Allah wa dare da su duka amma masoyin Allah ne masoyin manzon Allah ne masu shirin siyar fa da sharri maha in ta addini ne amma masoyin Allah ne masoyin manzon Allah ne masu shirin siyar fa da sharri maha in ta addini ne amma masoyin Allah ne masoyin